Misbah, episode 4. Episode na hudu. Parida! Parida! Tajimuriya kanen tana kwala matakira. Harara satayi. Mene! Tana kwanchara kakangadu rungu medo hoton dini. Yani take magana da shi a waya. Kuma kominti goma cikakke ba su yi da rabuwa ba. Ba abinda ta tsana irin tana magana da shi a kaseta. Ganin hararar da ta masa yasa kanan nata mai suna Yusuf shi ma ya turo baki. Me kike hararata? Ai ni ma abba ne ya aiko ni in kira ki. In ba za ki zo ba sai in je in fada masa kina waya ba ki da lokacin amsa kiransa. Zo Yusuf tsaya. Ya hakuri bazan saki hararaka ba kaji ko kace masa ina zuwa hararata yi yace kin yi sa'a da kin ga sharri nan ya fice ita kuma ta mike da sauri ta bangaren dina a waya yana tsokana ta yace ki ce wa abba kina biyayya ga mijinki ne kina faranta masa rai kina masa hira mai dadi yana jin muryarki mai dadi tana ratsa jikinsa kina samun lada sosai kuwa zan fada masa in yazo yi min fada sai in tattaro har da kai ya hada ba komai ya bata amsa ai dama dadi da wuya mun yi alƙawarin raba shi ni da ki tai murmushi zan dauki wuyar ka dauki dadin a ni zan dauki wuya ke ki dauki jin dadin ni dai a ta fada cikin muryar shagwaba kin ganki ko kin fara kashe min jiki da shagobakin nan ko yanzu tunanin ki sai fitine ne hana ni sakat ta yi dariya ai haka nake so tunani na ni kadai ya fitini zuciyarka Farida ta saki jin muryar mahaifiyarta da sauri ta katse wayar ta fita da gudu ta ce gani nan zuwa umma ina bayi ne to maza ki sauri abban kuna son magana da ke tun dazun tace to umma nan da nan ta nufi falon nasa zuciya ta cike da tunanin kiran me yake mata haka to ganin sauran yayyunta mata yasa gabanta faduwa dole akwai magana da abba zai mata nan ta nemi wuri ta zauna sannan ta gaishe shi tare da fadin abba gani ya kalle ta yace na kira yan uwanki nayi musu magana a wuri kamar yadda kika san al'ada gidan nan kuna gama makarantar secondary nake auren ku to alhamdulillah lokaci yayi yan uwanki kowace ta fada min zabinta kuma nace su turo iyayensu sannan zan yi bincike in mun daidaita sai aure don haka ke ma nake so ki fada min nake zabin in baki da shi to sai ni in zabar miki kanta sunkuye zuciyarta ta je tana harbawa ga abban ya sa mata ido alama ita yake sauraro bata dago kai bata ce abadini ne muka yi magana aure da shi daman dai haka ya zace ji saboda sanin su tare da kuma mahaifiyarta ta fada masa sai dai yana son jin hakan daga bakinta ya gyara zama ya kalle ta yace dini dan gidan makwabcinmu ko ta amsa da eh yace to kamar yadda na fada wa yan uwanki ke ma ki fada masa ya turu mahaifinsa in har auren ki zai yi da gaske yaro ne da aka haife shi a ido na na san iyayensa na san halayyarsa don haka bani da buƙatar bincike a kansa illa magana aure ku tashi ku je dama magana kenan na suka miƙe duka suka fita to Farida ta tsinci kanta cikin wani yanayi da bata taba shiga ba ta rasa wani irin abu take ji a zuciya da jikinta fargaba ce farin ciki ne doki ne ko tunanin auren ne ta rasa me take ji sai dai tabbas jikinta ya mutu murus jiki ba kwari ta dau waya ta latsa sunan dini ta sa a kunne sai dai wayar ta yi ringin har ta gaji ba amsa. A daidai wannan lokacin dini na zaune a gaban mahaifinsa ransa ɓace yana ta yi masa faɗa saboda sake faɗuwa jarabawa sai da ya yi wannan karin. Ya jima bai ga mahaifinsa cikin ɓacin rai haka ba.
shi dai kansa sunkuye yana bashi hakuri saboda shi ma bai ji daɗin hakan ba. Baba kai hakuri, nayi iya kokari na ya kar iya wata, amma har yanzu Allah bai sa na kai ga nasara ba. Wannan ka kira kokari? Baban ya faɗa a fusace. Ai mai kokari baya gazawa. Kar ka dauka za mu shirya muddin kana wasa da karatu. In har ba kai min yadda nake so ba, kar ka zata zan tabai maka yadda kake so. Na ya miƙe ya fita ya bashi a wurin. Hankalin sai tashi matuka. Hakan nan ran sai mummunan baci. Ya ji wata irin zuciya da bacin rai na taso masa. Rufe ido yayi yana addu'a saboda samun saukin abin da yake ji. Wai har yaushe za su dinga samun rashin fahimta da mahaifinsa? Sam ya ki fahimtarsa, ya kasa ganin kokarinsa, ya makale a aji biyu, ya kasa gaba ya kasa baya, tabbas in ya sake faduwa ko rasa za a yi. Zuciyarsa da kwakwalwarsa suka cushe da tunani iri-iri, ya rasa me ke masa daɗi. Mahaifiyarsa ce ta shigo tana bashi baki da lallashi tare da kalamai masu kwantar da rai, har ya samu zuciyarsa ta yi sanyi kaɗan. Sannan ya yi mata godiya ya miƙe ya shige ciki. A nan ya ci karo da tarin kiran Farida a wayarsa. Bai ɓata lokaci ba ya kira ta ta ɗauka, cikin muryar shagwaba ta ce, "Na yi fushi." Ya ce, "Afuwan tawan," ya faɗa cikin muryar lallashi. "Din me ke damunka?" na ji muryarka kana cikin damuwa. "Akwai Farida, yau ma kamar kullum ban samu nasara a jarabawa ta ba, ban ji daɗi ba, na ɓata wa babarai, dukkan wani tsammani na yana ga samun nasara ta." Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ni ma ban ji daɗi ba Dini, wannan karon na ji ciwon abin fiye da kai da baba." "Farida, kalamanki sun razana ni. Yau ce rana ta farko da na jikin nuna damuwarki a kan rashin nasara ta. Na zata kin fahimce ni. Kin san matsalata ta rashin fahimtar karatun da nake, amma duk da hakan ina dagiya don ganin na cimma muradin baba da kuma muradin kasancewa tare da ke." "Na sani Dini," da bashi amsa. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Kamun rashin fahimta, ni ma na nuna damuwata ne ba don gazawarka ba, sai don san kasancewanmu tare. Tunda da bakinka kace idan kaci babanka yayi alƙawarin yi maka duk abin da ka nema ko kake bukata. Tabbas da ka samu nasara da ya zo daidai lokacin da muke da neman biyan bukata. Dini, abana yayi mana magana a wuri yau. Ka riga da ka san abba muna gama secondary yake aurar da mu. Kuma ka san tsatsauran ra'ayi irin nasa ba mai canza masa wannan aƙidar gidanmu ce. Ni ban isa in canza ba. Kuma Dini ka san kai ne rayuwata. Ba zan iya koda tunanin rayuwa da wani ɗa namiji ba Dini ba. To abba ya ce ka turo. In baba ya ƙi fa." "Ba zai ƙi ba Farida, saboda baba na so na. Kuma zan nuna masa in baya son rasa kaina to ya aura min Farida." Tuni muryarsa ta canza. "Farida, ki min alƙawari ba za ki rabu da ni ba. Durrunsi ba za ki auri wani ba. Farida, ban san ya zan rayu ba da ke ba." "Dini, ni ma ba zan iya rayuwa da wani ba sai kai. Natsuwata da lafiyata sai in ina tare da kai Dini." Cikin muryar damuwa ya ce, "Farida, muna tare. Durin tsiba za mu rabu ba. Zan faɗa wa abba, zai zo nema min aurenki wurin abbanki." "Ka yi min alƙawari Dini?" "Na yi alƙawari Farida," ya ba ta amsa. Nan suka yi ta baiwa juna ƙwarin gwiwa tare da ƙaunar juna, sannan suka yi sallama. To wannan tsoro da shi Dini ke kwana yana tashi, tsoron rasa Farida, yana firgita shi sosai saboda sanin halin mahaifinsa da na Farida. Dukkansu suna tafiya ne kan ra'ayinsu da tsarinsu, ba wanda ya isa ya canza musu. Sai dai yakan ɗan ji sanyi in ya tuna irin soyayya da mahaifinsa ke masa. Zai iya aura masa Farida don farin cikinsa. Sannan a tunaninsa,
daga shi har Farida ba su da wani dogon muradi, ɗakin sa dai ya ishe su rayuwa kafin su kai ga inda za su. Suna gama waya bai bata lokaci ba ya nufi ɗakin mahaifiyarsa kai tsaye labarta mata abin da ake ciki. Kansa sun kuye a gabanta ya shiru yana sauraron amsarta yayin da ita kuwa ta yi jim tana jinjina magana a ranta. Tabbas ta san abu ne mai wuyar gaske sai dai fa ta san irin tarin soyayya Farida da Dini. Karfin soyayyarsu ya wuce raba su, ya wuce tsatsauran ra'ayi da aƙida irin ta iyayensu. Dole ne ɗaya zai sauko, ko mahaifinsa ko nata, don raba Dini da Farida sai Allah. Mama, Dini ya katse mata tunani, ya kalle ta. Tunanin me kike? Ko akwai matsala ne? Sai ta yi masa murmushi tare da girgiza kai ta ce, ba wata matsala, insha Allahu, an jima in ya shigo zan masa magana, kar ka damu.